Ina zuwa za mu sami Osman. Babban yaya ne da kannan shi. Wannan fans ɗinka ne. Wannan shi a wallahi lafiya kalau ya garin ba mu cafke ba. Shi wannan a rayuwar shi ba abin da yake so irin ɗaukaka. Wallahi yana son ɗaukaka. Ka gani yanzu sai za a iya yanke hannun ya liƙa a ɗaki. Kun gaisa ya sha jan hula. Wallahi Allah shi kawai ɗaukaka yake so. Wai an ce kuma sai ka ya taɓa tumbin DJ AB haka boko. Lallai zai saukaka. Wallahi. A dai mishi afuwa inda dama ya shafo daga sama. Ina shafawa zan ɗaukaka. Wallahi. Babban ya duba lamarin nan. Kakkasa na a kunya. Yanzu mutane za ka dinga kawo min. Kakkasa na a kunya. Eh? Kakkasa na a kunya. Iya timbi ne, iya timbi. Kawai haka zan shafa. O kana ma da yanda zaka shafa shi. Daga sama. Dan Allah amin alfarman nan. Wannan shine alfarma na farko da zaka fara mu. Ina son in ga yaron nan ya ɗaukaka. Wannan ba shi bane alfarma na farko da zan fara ba. Yanzu dai shikenan naji. Zan shafa. Alhamdulillah. Ya ba wani. Ba dai saka mu wani abu za ka yi ba ko? Ka shafa mu. Kai me wannan kamar wuka nan? Ba wuka bace Ka shafa mu wuce, ka shafa mu wuce. Ya ne? Ba ka ce zai ɗaukaka ba? Ɗaukaka ba. Ɗaukaka ta. Kai ka ce zai ɗaukaka. Kai mu ban nan. Ɗaukaka. Na kama yaron nan. Ya yaro zai dinga samun riga yana yawo da ita. Da Allah ku shigo ina yan square. Ina yayin naka ka zan ma gwara wallahi. Yaya. Da Allah ku shigo yanzu ina zuwa na haɗu da yayinsa. Salamu alaikum. Ya wannan yaron zai dinga samun riga in sa ya sa. Wannan ai reni ne Bilal Villah ne fa. Da Allah ya hakuri. Waye yayinsa? Allah ya hakuri. Shi ma yana dan kwada ma mari ba ruwa na da tsayin ka. Ina ga. Wannan wani irin abu ne kawai yaro kai ba dan yi koyi da kai ne. Me yasa to zai dinga sa riga? Da ake samu. Kai kake da dan sa riga. Dai na ga mai maganan ba. Kai zan fasa ma baki ba. Hello Gulde. Na shigo Kaduna na kame yaron nan. Ka aka yi ganin mai gida ta. Dan Allah ku zo da mota 'yan sanda akan me yaro zai dinga samun riga. Ka san nawa na siya rigan ne? Kawai ka shigo kawai. Akan me to zai samun riga? Ya kuri za a san yanda za a yi. Boss ai na sama yake ai. Dala. Wani magana. Yanzu so nake sa irin dan samu wata irin 50k USD fan dan tura miki je ki dan yi update mu big boys ne haka muke fama saki wani damu fa fine girl ina ga miki kusan mu big boys haka muke fama saki wani damu ne ai fine girl haba guy baka gani ne ya zaka zo gurin mu kawai ka wani watsa mun ruwa kai wani irin mutum ne ma ka watsa mun ruwa ina tare da babe dina who are you kai waye ne ma wai kai tukunna ni zaka watsa ruwa Allah dan ban zo da shirin swimming ba da sai na Bossman. Akwai kuɗi kenan 500. Aiko, ne da ba. Bossman, ba ni ruwan to ba ni ruwan. Boss ai na sama yake ai. Dala. Na wani magana. Wayo. Ba da an kashi a nan gurin ba mai gida ban yi makaranta bane ba kuma lokacin ba a ayyaci na nazo bane ban gane ba kai makaranta ba to ko ka cinye kashi ko ka biya 5,000 ya shi zo mai gida an ta da ke cinye kashi wallahi in baka cinye ba zan kunto makaranta Allah mai gida ka hakuri wallahi ba zan iya cinye ya hakuri zan ci da hanti dan Allah mai gida har ni ka zan kunto ma to bismillah cinye kashi ba ka cinye ba dan Allah mai gida El limón para aquí. No.